nake miya harshe na da zuciya rabbi tsare mini sharrukan mutum da aljan ka ije miya sharrin zahiri da bayyani ka iya mini yan toga ta da'imar rabbi tsare miya duk mai bibiyar su Allah tuni ka sani kwanci shirin su kan mu Allah ka kula miya dan da fa'i na zulfi kare a yarda mini bai da sayyadi aliyu mijin Fatima Allah kai kadai kai mu roƙo muke ya salati ga wanda ya fi a sanya yake wanda cikar isar sarama kunai take sirrin sati shi mukaminsa da bayyana annabi ne abin muradin zance nake yanan gidansa komai na sagu yake jirgin nuhu katibin su rabauta ake wanda ya bar su tabbaci kan halaka yake ni dai su nake biya kuma gunnin fake ya Allah ka ban sabati dan Fatima halide duniyar mu kuma halide lahirar sannan ubangidan sahabu bijin Fatima assalamu alaiki Fatima tuwa nake ani gidan rabo da komai dan su aya duk matsalar ka in ka zo kun warka ake gani a kaska banki ko yau maulana ya sarkin zuciya da ruhi ne ma nake ban sirrin da zan sunuki roƙo nake a mukami na ƙurbu kullum nisa nake sani cikin waɗanda izinin halarar su ya duk tafiyar da babu faɗi malaka ake kimin arzikin shahada ya fada assalamu alaika maula alhaidara kakolin gidanka ko yau ya zo bana kuke basuwa a yau gobe kuna jira sayyidina ali ka kara yi mini sitira ban sirrin yabo da zan san ban jinkira kuma saman tudu ku so dan gagangara dan shi ne ilahu yabba alkausara yankin nasu ne suke raba alkausara to wallahi yan uwa sai ku yi hattara shi ne gwanin mu al'ambu Fatima halide duniyar mu kuma halide lahirar sannan ubangidan sahabu bijin Fatima ja mu bi ka shugaba tuni ka gagara asadullahi sannu mai tutar haibara ba a gaba da kai zakin wandara wane ne ya zo gaban aliyan gagara ba mai da kai sadauki alhaidara bargin rabu masu kai arne lahira ka ci ta buka ali kuma ka buga haibara mai yaƙi mala'iku na yi masa kabbara ba zai da kai a yanzu ya je lahira akwai zai na ma'imam alir makaranta zakin rabbana da ka zo to an gama an so ka an kitini Allah ya gama kan shani imam ali mijin Fatima gagara gasu sayyidi alraba gardama duk wani mai isa mukami alne sama ba na gaban ka ali sai abban Fatima mai taba martabar ka ni ban masa sallama sai ta kansa ni da shi ba wata lalama komai za ku ce a kaina ku yi ku gaba ba ta rage ni dan uwa sai da yin sama halide duniyar mu kuma halide lahirar sannan ubangidan sahabu bijin Fatima kai ne garkuwan su ba wani cece kuce kuma kai ne ubangidan su ma'aiki yake maula kulli muminin ba'di shi yace mafi soyuwar halittar Allah shi yake unwanun sahifatul mu'min ma yace Ummu Ali bin Abi Talib da yace hamilul wa'id dunya wal akhir kuce maulana imam Ali ma'aiki yake kuka watar da majalisan kuma aiki yace da fadin sayyidi Ali bin Fatima maula karaban ijazar ka mukammali domin sirrikan da zan yi ado ya ala sayar zinka a jikina maula Ali masu bidar su kau da ni kaga
ko yauce kawai isar ka suke isgili na dau alkawar da Allahu da mun tsaya zan faɗi martaba isar ka abun al'ali ko da za a kau da ni in mutu ya aya nasara ko kuyin shahada muka tattali a tafarkin Imam Ali mijin Fatima Ali ne duniyar mu kuma Ali ne lahirar sannu ban gidan sahabu mijin Fatima maljauna Imam Aliyu Abul Hassani uswatuna kashe da Izuddin na kaya kuma shaidai ni mai yabon ƴaƴayenka ne kurinsi imamu barni da alinka ya gayo laifuka mafi nauyin mumini na san kokari da yin Allah haka ya domin mashhadin imamu rida ɗanka ne wanke duka sai ka ƙara sitirta niya sunna tana gaban samati dan ummare a cikin kwanciya ka sada ni da Fatima Fatima kulewar matsayi kake ya dan Fatima angon Fatima ya kaya an kasa a gane matsayin ka daban kake kuma kai mai gidan su Adamu maula kaya tun man kuntu dan uwa hujjata take ko yau zantukan da masu laya na ya dan kai nasibi ka je daida mai kake wannan lokaci batun hujja shi aya karke na kara ayiban da nau nake wancin da na faɗa ali shi ne sama ali ne duniyar mu kuma ali ne lahirar sannu ban gidan sahabu mijin Fatima hujjata da ke cikin amshi na rike ali ne duniya kiyama gunai da ya wani dai ce kawai sakin layi ne kake ya kai dan uwa komai ba da hujja mu ya sai ku duba abi fitnat mun rike wai za ka da zalika kaulin dahiyya kula zance Imam Ali dan guna yake awwal mangara da aidan ba ma saya farukul azam Ali suna ne yake siddiqul akbar Ali angu Fatima gaskiya da ƙarya al-murtada wai a ce na zo a yau ma in jaddada Izuddin ne a yau ma fa na sayyada dan yoga ta da'iman ne al-murtada tsarkaki dukkanin ayyuka domin rida maulana Umar kabar shi a gun sayyada kuma na roki dan cikar kadarin sajida komai ya fida a mai kana a jaddada dan sarkin zuciyar Ali al-Murtada yarda mai ziyarar abban Fatima Ali ne duniyar mu kuma Ali ne lahirar sannu ban gidan sahabu mijin Fatima kai abun jaddada Ali al-Rida abun sayyada baban shuhada kakan Ali al-Rida lambai ka kanin nabi sannu wasiyin nabi ni kai zanabi kan kai aka ce mu bi annabi farkin shugaba mai hasanul mujtaba baban zainaba kai ne shugaba kuma kai ne jagaba sadaukin rabba